Sanannen jarumi a masana'antar Kano tun da ya daɗe ana damawa da shi, Sadiku Artist zai angwance. Jarumin da ya soyayya da jaruma Aisha Aliyu Samiya zai angwance bayan rasa jarumar Aisha Aliyu Samiya da Amina Aminu. Jarumin da ya ƙware wajen ba da sutura da taka rawa a fina-finai zai angwance ne ranar Asabar 27 ga watan 5, 2023 a masallacin Wudilawa, titin Gidan Sarki, kusa da sakatariyar Municipal a birnin Kano, da misalin ƙarfe 11. Tuni ake gayyatar al'ummar akwai walima bayan ɗaurin auren. Jarumin ya daɗe bai yi aure ba tsawon shekaru, amma lokaci ya yi. Muna musu fatan alkhairi da fatan zaman lafiya. Ku danna mana alamar subscribe domin sanar da ku da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu. Mun gode.